Ashe lokaci na yi ban sani ba. Ashe lokaci na yi ban sani ba. Ashe lokaci na yi ban sani ba. Kai amma na gode wa Allah. Amma na gode wa Allah. Usman. Kudi na. Kudi na. A ina? Kudi? Wannan kowa fara samun matsala ne mun ban sani. Wallahi ya ka cuce ni. Ya aka yi? Wallahi ya ka cuce ni. Wallahi na yi mafarki na arziki ban goje kudi na ba ka zo ka tashe ni. Kai! Wallahi Kai garin ya! Yayin naka zaka bige? Yayin naka zaka bige? Me ya haɗa? Kai! Baka da hankali. Kuma so kuke in zauna a cikin talauci kenan? Abu.